ta ki taimaka ki amsawa dan ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi kina tafi a hankali dan ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi kina tafi a hankali to ki tausaya da halala ni soyayya nake nema kome kin ce zan yi to ki taimaka dan ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi kina tafi a hankali dan ni dai gaskiya kina burge ni ta ki taimaka ki amsawa dan ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi kina tafi a hankali ta ki taimaka ki amsawa dan ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi kina tafi a hankali ta ki taimaka ki amsawa dan ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi kina tafi a hankali dan ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi kina tafi a hankali dan ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi kina tafi a hankali ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi kina tafi a hankali ni dai gaskiya kina burge ni ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi kina tafi a hankali ni dai gaskiya kina burge ni ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi kina tafi a hankali ni dai gaskiya kina burge ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi kina tafi a hankali ni dai gaskiya kina burge ni ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi kina tafi a hankali ni dai gaskiya kina burge ni ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi kina tafi a hankali ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi kina tafi a hankali ni dai gaskiya kina burge ni ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi kina tafi a hankali ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi kina tafi a hankali to ki tausaya da halala